expected that yanzu haka jirgi aje ne yanzu haka ma koha jirgin ce ne ka kullewa nike magana da ke don't worry sweetie no I love you no let me fix someone can... hello yawa alhamdulillah don Allah miliyan 200 din nan nake eh ku tai kangon gidan nan na shiyan nan yar sagur kulle don Allah ku saye man shi eh kudi na din nan da a cikin bankin nan Century Bank a ebice su a mai da su cikin Mutual Bank yawa thank you no problem eh exactly yawa oh hello ah Mr. Dangote yes now just now I handed I'm not hanging in the air. I'm not hanging in the air. I'm the down the air. But now you're doing something. But Allah don't want to assume we could have done 1,500,000 in na a tour so I can't show what Allah. Tuba was Allah. But in tour my account ina. Ah, check your account ina na human bank. No problem. Everything will be sincerely clean. Inshallah. Everything will be clean. So well. Yes. Eh, ba matsala. Yawa. Hello? Shin ni na gaya ma, na ce maka miliyan 200 ne a doka na bayar da su kyauta. Miliyan 150 din kuma na ce maku duk yanda kun kaga dama ku yi da su. Ni kudi ba matsala, ba matsala ta bace. Ni da nika huda da su na Hamaniya da su Mangal. Ina international kasuwanci. Eh? Yawa. Alhaji Raza. Yawa. Za mu tai ka aje ni can kasan nan. Yan loko. Kai yi mashi da Allah. Nan da ka sani duk kudi ne annan ciki ni kudi ba ma kaddara ma ce ta sa in hauna fe dan ni jirgi ne ka kira ya doke ne kai ni kai da nake bukata kai ni wannan babba mai kudi ne nan kudi ne dollars ma ne a ciki kwaro a wurin dukiya da arziki yanzu nan je kaga da kaka gani wani kangon gida ne ne sai miliyan 60 to kudaden nan annan ciki kai bari in gaya ma saboda tsabar kasuwanci da nika yi duniya da duniya country by country state by state higher area by higher area to kudaden da nika kashewa ɗaya rana ina iya kashe miliyan 100 ni ban damu ba kai ina gaya ma ni atushawa ma in nayi kaki ma in nayi wallahi inda kudi suna hitowa sai dai kaga dollars suna hitowa kwani ya haru wallahi ban sani ba alhaji mare na kai ta tsaya to ka hita ka diba mana alhaji na duba abun nan ta dan samu matsala wallahi sai an tura mana alhaji ni kade bana iya tura abun nan kuma ni nake tukin ta na tura a me kaka nuyi halan ni da zuwa in tura ma ga abi koko dai hakuri da ya ga dan da fa kaga layin babu mutane ba dana samu ne rabo a kamata iri na to alhaji ya zamu kaga layin babu mutane da mu tsaya mu ci wannan hayana gwanda ka dan dafa mun dan taji sai mu kada sa inda zamu tafi to amma dai hakuri da ya alhaji ayi hakuri ayi hakuri shi kenan babu ayi hakuri ayi hakuri ayi hakuri thank you.